subscribe to Real Crime TV. Sai a samu ta wannan da ta garin nan dan yau wallahi dan ban sha neman kalba ka gani dan yau wallahi dan dai abin wahala wallahi jo dai ni ka hanji wasu Jarabasu. Kai wani yake faruwa ne ko kasarin kudin nan ne ya wado ni ta na ma na rade da wucewa a America kaga shi gen yaransa wallahi ya sha ta fi karfin kai ba ka hakuri amma daga nan jojo dai ne mun da daya ni na ji da sauran Foto. Kai, wallahi ya fata. Watch you fuck. Wallahi sun wari. Wallahi ba ruwana wallahi wallahi Allah Jesus dai ne mai kaman wani waka ko really nigga continue